abin da ya wuce. Kun ji yadda mai gida ya zo ya sa aka kwashe ma Malam Bukar da iyalin shi kayansu aka yi waje da su. To, ya suka karasa? Ku biyo mu a cikin wannan babin. Kattin suka shiga cikin gidan da ƙarfi suka kwashe katifa, tukwane, bukiti da dukkan tarkacen gidan suka jefa su a kofar gida a gaban taron makwabta manya da yara masu kallon banza. Makwabtansu ba su taimake su ba saboda sanar da suke yi wa Ilham. Malam Bukar ya rurrufe sauran tarkacen a buhu. Umma kuma ta ɗauki buhun kayan da hannu ɗaya, yayin da ɗayan hannun take rike da Ilham. Ta kuka gaba ɗayansu, banda Ilham da ke ta dariyarta ta al'ada. Suna cikin tafiya a ƙasa domin barin garin. Yaran unguwar suka biyo su a baya, suna musu ihu da jifa da ƙasa kamar sun yi wani laifi. Bayan sun yi nisa da garin cikin tsananin gajiya, suka sami karkashin wata bishiya suka zauna domin su huta. Malam Bukar ya kalli Ilma cikin hawaye ya ce, Ilham, mun yarda Allah ne ya miki wannan lalura, kuma ba don baya kaunar ki ba ne. Ina mai muku albishir cewa mutanen da ke kyamarki yanzu nan gaba za su huta inuwarki. Ya cire wata sarka ta azurfa daga wuyansa wacce gadon mahaifiyarsa ce, ya rataye wa Ilham a wuyanta. Maryam wato ummarsu ta ce tana jin kishin ruwa, tana son ta tsallaka titi domin nemo musu ruwa. Malam Bukar ya hana ta, ya ce ta zauna, shi zai je ya kawo musu. Yana cikin tafiya yana waiwaye su cikin nishaɗi. Kwatsam suka ji wata murya hayari da karar mota a kan titi. Umma ta miƙe da sauri saboda bugun kirjinta ya sannanta. Tana ƙarasawa wurin taron mutane ta hango Malam Bukar kwance cikin jini. Wata mota ce ta buge shi da matsanancin gudu har kansa ya rabe gida biyu, ya rasu nan take. Maryam ta fasa ihu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Mutanen da ke gurin suka garzaya da Umma tare da gawar Malam Bukar zuwa wani asibiti da ke kusa a garin Wudil ta hanyar amfani da wata mota. Amira da ke zaune da ke da hannun Ilham ta hango lokacin da ake saka mahaifiyarta a mota. Ta rugo da gudu ta bar Ilham a gurin da ke tana tunanin za ta dawo da sauri ta ɗauke ta. A asibiti an shigar da Umma sashen gaggawa wato emergency, yayin da aka wuce da gawar Malam Bukar zuwa ɗakin ajiye gawa a mortuary. Amira ta fasa kuka mai taɓa zuciya ta ce, wayyo baba, wayyo Umma. Sakamakon mummunan firgici da faɗuwar da ta yi, Umma ta kamu da ciwon shanyewar rabin jiki wato paralysis. Gaba ɗaya har fuskarta ta karkace. Da marace, nas ta kira Amira zuwa ɗaki babban likita da ke kula da su wato Dr. Munir. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi. Ko me dakta zai gaya ma Amira? Kun sani ba, ku biyo mu domin ku ji me ya faru.